Sadiya ita ta lalata ni, Sadiya ita ta iskanta ni, Sadiya ita ta wulakanta ni, Sadiya ita ta kumbura ni, Sadiya ita goma kai kamar sharrin a gaba na akwai wanda zai mun a bayan ido na ji. Kuna ji ko? Wala kun san me? Barin magana da gaske. Okay. Wala kun ga Sadiya ko? Wala Sadiya mutum ne kake. Duk wanda ya san Sadiya bayan ni ne, duk wanda zai san Sadiya bayan ni ne. Wallahi. So akwai wanda zaka sana hudar Sadiya. Kun gane? So wasu ba sa gane wace ce Sadiya. A rayuwa in zaka huda da mutum ka fara karanta mutum waye wani tukunna. To wani kawai neman kuskuren ka yake duk abin da zaka yi na kirki. Ba zai faɗa ba to irin wannan mutanen ba sa son ka. Cewa akai wa mun yi faɗa da kai. Ni muka faɗa da ke. Shekara 8 da muke abota mun taba faɗa? A to wani faɗa maka tukunna sai mutum ya faɗa wani faɗa maka tukunna. Mun da ban taba ganin juna ba, this is the first time. So Sadiya ba. And I love you more, ina bala'in san shi. Ni ma wallahi ina bala'in san ki Sadiya wallahi kai. Magana ga kuma aminin mu. Ga Aminu ga baban Abdul Latif. Ga baban Abdul. Ai zaka dan ban kare ne mana. Na'am. Tsakaninki ga Allah. Ba ka sa Hajiya ciki ba. To Hajiya Sadiya. Na'am. Tsakaninki ga Allah. Kina sindiki? Me sindiki? Mundiki ba. Dan iska ne matsala na ni. Wai sindiki.